shi idaniya sai kwalla da kunnuwa ba na ji gangar jiki ba aiki akan ki dubo rauni wa rayuwa ta gani saboda ke dan sanki halinki dai ba na so kin mai da ni ba wanki kin ce ina nan ranki rishin sani illa ne fami na so dai gashi shi so makahon gaske ko mai kafa ko gurgu dan baya duban rauni sarki waso yayi bauta ya manta duk ikon shi wata biyu na kwance duk hankali bai jiki saboda aikin sanki in kin tuno da kanki komai na rai ni zan yi ga zuciya ta harbu raunin da ba warkewa dukan abu kai kanki sun ce da ni na zautu wasan ki na yi juyawa nike da duk sirri na wasan ki na yi ɓoyewa in kin tuno ranar nan gidan kuna zai take mu zan gaisarwa wutar da na yi hanguwa ta saurayi ce kunki kuna ta tsarawa da ke da shi ba rabuwa raba ku dai aiki ne kin fara ɗauran fuska sa'in da na yi karasawa kalmar da ke firta min ko da cikin dai wasa areba na aunawa ina tuno kalmar nan farin ciki dai ba shi sai dai na hau kokawa ki dubi duk dangina da naki duk sun shaku saboda ni dan sanki sun ce na bar duk bauta wake amma ba na ji ni dai a rai na ɗauka kin sani dai kalbinki shi so makahon dutse baya gani baya ji sa'in da yayi tarkon shi ka dubi ƙarshen wayo dila akan tarkon shi kin doki so tsarinki kina azabutan raina duk ranki yayi sauyawa akan kudi ba kauna akan kudi kai cuta wasu are dan auna ki gyara duk halinki kafin ki bar kokawa zance na so dai gashi wake a rai ba na yi in na je layin ku kiran waya ba adadi kula ni rai ba kyayi ku damuwa ba kyayi zance na so na ƙarshe